Yakin basasa. Akwai dalilai da dama da suka janyo yakin basasa a Kano, a cewar Dr. Naniya, inda ya ce babban cikin dalilan shine ajiye tsarin yadda ake zaben sarakunan Kano a lokacin da sarkin Kano Muhammadu Bello dan Ibrahim Dabo yake mulki. Ya nemi masarautar Sokoto ta goyi bayan nada ɗansa a matsayin sarki bayan mutuwarsa. Hakan kuwa ya saba wa tsarin da ake bi wajen nada 'ya'yan sarki Ibrahim Dabo, domin kuwa bayan mutuwar Dabo an nada 'ya'yansa ne Usman da Abdullahi Maje Karofi, sai kuma Muhammadu Bello, kuma har a lokacin akwai sauran 'ya'yan Dabo, sannan akwai waɗanda suka gemi Tukur a cikin jikokin Dabo. Nada sarki Tukur dan Muhammadu Bello a 1892 bisa goyon bayan Sokoto ya fusata sauran 'ya'yan gidan sarautar Kano, musamman 'ya'yan sarki Abdullahi Maje Karofi. Sun nemi cewa idan har za a fara nada jikokin Dabo ne a matsayin sarakunan Kano, to Yusufu dan Abdullahi Maje Karofi ya kamata a nada, domin kuwa shine babba a jikokin Dabo. Wannan yasa suka yi bore, suka hada kai, suka fita daga Kano, suka yi sansani a Takai. Daga baya suka shiga Kano, aka yi yakin basasa, a wanda a cikin haka kashe sarki Tukur a Tafasiya. Sarkin Kano Alu dan Abdullahi Maje Karofi 1894 to 1903. Sarki Aliyu Babba shine sarki na 50 a sarakunan Kano, kuma na 7 a sarakunan Fulani. Ya zama sarkin Kano ne bayan sun yi nasara a yakin basasar da aka yi, kuma gabanin kammala yakin basasar, cikin 'ya'yansa wanda shine shugaba Yusufawa, wato Yusuf dan Abdullahi Maje Karofi, ya mutu a Garko kafin su shiga Kano. Don haka sauran abokan tafiyar suka yi masa mubaya'a. Sarki Alu ya shahara sosai wajen zarumta, musamman a yakokin da Kano ta yi da wasu kasashe kamar da Magaram. Ana yi masa kirari da Alu mai sanko saboda a lokacinsa ne sarakunan Kano suka fara amfani da sanko. Wata bindiga ce sanko wacce sarkin Nufe ya bashi. Sanko ya taimaka masa sosai wajen samun nasara a yaƙe-yaƙe da ya yi a lokacinsa. Turawa suka ci Kano da yaƙi, sannan suka kama shi, suka kai shi Lokaja, suka tsare shi a can har zuwa mutuwarsa. Alu shine sarki na ƙarshe gabanin zuwan Turawan mulkin mallaka.